Ɗana Amina Muhammadu Abban Fadima shugabana, gatan halittu gurin Allah darajar ka ta zuwa a farko. Kar iko asamadin kai ne kake bani komai, a gaban ka na duka kayi min to ƙarai min maimai. Ayaban masoyin ka jalla ka sani alala in zama jarmai, don shi kake ba mu kai mana ni'imomi da hannu mu tsunko. Muhammad Rabbi ya baka tsira, ƙarshe na ɗauka ka ta sanadin ka ilahu ya ƙagi shura. Daga kanka an ƙare na rantsi wallahi ba wani saura. Kowa ya kama ka annabi ciwon zuciya za ya warko. Digatan al'umma maza har da mata, ka ba mu addini ta sanadinsa sa'a muka yi warata. Hasken da baya dishewa nuri ya zama barbar fata, wallahi domin ka Allah ya yi mana hikimar miya koko. Kana cikin zuciya mai matsayin da na tabbata, kuwa rage ka bai shan wuya. Domin shirabbana za ka min ka tabbata ba ka da kishiya. Yafin kure na dan minzali mazan ƙarshe masoyi na farko. Taka a lafiya shugaban da babu kamar shi na tabbata, ka ne ka taka al'arshi har gaban mabuwayi na gaskata. Ya mai cika da sai ta san ka duka tsanani a rai bai fita, wanda ya kama zancen ka a aikata rayuwa ta yi da ƙarko. Mai gidan Aisha, mai magana da zancen ilahu bani ruwa na kausar na sha. Domin shi za ka mini rabbi ba da na yi kina bana bar isha. Kimar ka tafi Musa da Isa don su faɗe ka duka an ka aiko. Ɗana Amina Muhammadu Abban Fadima shugabana, gatan halittu gurin Allah darajar ka ta zuwa a farko.